damuwar da na furta na kuruwa. Sai na ce akwai bukatu tari na yi waƙar kan rayuwa na faɗa ciki na yi kirari na yi waƙar bani da kowa ban da komai almutari dai da kai nake da na wata wallahi san ban duba wani ba. Sai na ce wai mene zuciya ta take so in ba kai ba na yi waƙa na yi sanatika ko ina sai na ga ba kai ba sai na koma shafin ilimi na gano kai ne abin da wani hanya kake in faɗi karya wani ba. Mai kai ne ban shan wuya na faɗa Allah wallahi mai yaban kakikar gaskiya ya kasance mai kyan tsari na faɗa kuma ba na tantawa annabin mutanen tsari inda na ta uwar zirkar numa ya faɗa kai ne ba yannuwa. Mai tunani karshen girma sannan ga